Damia. Damia. Shakin dan sanda yayi jami'a ba mai suka da musawa je ma'aikatar shari'a taron alƙalai daga jami'a ko wannan sai yake zuwa ko a bangaren lauyoyi in wallura jami'a suke tafiya sannan zakowa shi yasa nake waka ba sassautawa in ta gyara al'umma ba sauran barna. Mai cizo da tumace to gara ne kwado kowa san gardo gardo Allah ga tambawa da nan yi lakcara mai cutar yaya mata gara ne tallar gwanjoyi ga wando Allah ga tambawa da nan yi lakcara mai mulkin kama karya gara ne ya tashin nan mai surar dudu Allah ga tambawa da nan yi lakcara mai zalintar in yara gara ne ya kakkamu kwaɗo Allah ga tambawa da nan yi lakcara in sassai da mutunci na gara ne ya wasan dambe ko nai ji Ubangiji mai kyauta mai gyarawa a gyara jami'an kara
bauta ta da yan bar.